bayanai na sanin alamomin yarda du na Allah na addinin sa da Allah ya kwana sallallahu alaihi wasallam na karanta da duniya abinda Allah ya ce ba daidai ba to mai imani musulmi sai ne sanci abinda aka bayar da umarni sai mu aikata shi iyakacin karhun ba zarbabiya ba komawa da baya saboda haka Allah ya ci gaba da bayanin alamomi na addinin musulunci wanda yake addini ne na gaskiya wanda ya karkata gaba da dukkan wayansu addinai wanda ba na Allah ba zuwa ga addinin kadai ta Allah da ibada wanda asalin annabi Ibrahim da annabi Isma'il da sauran annabawa da suka gabata su akai suke tafiya wanda Allah ya nuna annabi Ibrahim khalilullahi da annabi Isma'il da dansa gurare na ayyuka na haji suka tsayar da wannan abu suka tsarkake tsakin Ka'aba ga yadda ake yin dawabi sannan kuma sallah ga yadda ake ruku'i da sujada to magaji magaji bayan wucewa waɗannan annabawa manzanni wato sai daga baya jahilci ya rufe mutane suka zo suka kasa bin wannan darasi da Allah ya aiko annabi Ibrahim da annabi Isma'il suka yi sai suka koma abu ya kai su ga tabarbarewa ne da suka koma ga bautar gumaka suka nemi har gunki 360 sijjarawa bakar-bakar tsirara kuma a ɗakin Ka'aba Allah tsare to da Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam aka zo ana karantar da asalin yadda addini yake to an zo an tarar wayansu duwatsu na Safa da Marwa suna nan a Makka to su duk suna daga cikin sha'irun lahi alamomi na addinin Allah to da sun sanya a kansu akwai wayansu gumaka to musulmi farkon lokaci sun suna ganin kamar wannan gurin abubuwa ne na kyama da za a hada su a ɗiban karamin haukaciya duk a ce ba kyau sai Allah ya ce inna safa wal marwata lallai Safa da Marwa wayannan duwatsu guda biyu da suke Makka Allah ya ce min sha'irillahi suna daga alamomi na addinin Allah wanda yake wato ba alamu ne na harkokin jahiliya ba man hajjal baita aw i'tama wanda duk ya hajjanci ɗakin Allah ko ya je don yin umra to Allah ya ci fala junaha alaihi babu wani bai gina kansa an ya tawafa bihima ya kewaya da Safa ɗin da Marwa kuma duk abin da mutum zai yi na addini kada zaman ko yana kallon mutane ne idan sun taka ya taka a sun bari ya bari karatu ake a na taɓa samu wajen shekara biyu wani ɗaya alhaji ne ɗaya hajji ya ce suka zo suna fata a taso da suka ga tsawani in an tashi daga hajjar aswad an kewayo sai an dawo sannan a ce ɗaya har a yi bakwai to sai suka ɗauka na Safa da Marwa ma haka ne idan ya tashi daga Safa sai ya kewaya ya je Marwa ya dawo ya kawo Safa sai ce ɗaya alhali ba daidai nan ɗin an yi biyu ke nan ka bar Safa kana zuwa Marwa ka yi ɗaya kowannen ahau ana tsayawa a yi adumu'i don mutum ya koma inda ya taho Safa ya yi biyu kenan to sai mutum ya ɗauka wai shi tun da ma a can a Ka'aba sai an dawo hajjar aswad a ce ɗaya to nan ma sai ya dawo inda ya taka ya ce ɗaya da zaɗi ba haka a ɗinke ba wannan me yake nunawa ya nuna addini tambaya ake a koye shi a yi shi yadda Allah ya ce yadda ya aiko manzo alaihi salatu wassalam ya koyar aikin hajjin nan na farilla so ɗaya ne a rayuwa gaba ɗaya ita kuma umra so ɗaya take sunna a rayuwa
idan mutum yana da hali dama yake yi zama farilla a kansa don hannunka ya cudi bayanka in kai aikin hajjin ma sunna ce ka sake maimaitawa bayan kowace shekara biyar in abun ma naka ya kai waka da waka ga dama ta samu to kowace shekara ma za ka iya yi amma na wajibi so nawa ne ita kuma umra a matsayinta na sunna ta sunna din so daya idan kuma ka maimaita sauran sun taho a mustafi ne ana son ka yi to kana iya yi irin samu ne wanda yake Allah ya baka saboda haka da wanda ya bada na farilla Allah zai karɓa hanya bi ka'ida man tasawwa'a wanda kuma yayi na nafila to yabi wannan abin na tadawwa'i khairan na alheri aikin da yake an yi farilla ga kuma na sunnar ya taho ko mutabi fa inna allaha shakirun alim dan dai Allah ne godewa ne ga aikin da bawaye alim kuma yana sana cewa mutum yayi ya jama'a ubangiji fa ba da bukata a gurin kowa mu kuma bayan Allah Allahu samad Allah ne ya fi da dukkan bukata amma sai gashi mun yi abin da amfanin sa zai dawo kanmu amma kuma sai ya ce shi ne godewa ne to shi kuma da shi ya halicce mu dacin ba mu ba dalili zuwa ga rayuwa da abin da muka ci da muka sha da wanda muka samu da ya same mu duk daga Allah ne kaga wannan ya dada nuna mana wajabcin yi wa Allah ya gode godiya kuma tunda mahalicinmu abinda ya samu mu yi mai kyau muka yi ya gode mana me ma'ana ya gode zai ba mu lada ya jama'a duk wanda ya maka alheri to karka nuna kai baka damu ba da yawa mutum yana gaba da mutane tun daga ƴaƴansa da matansa wasu zai su yi alheri ya tsare gida wai shi kamar ma bai gani ba amma ta ne zai ce to matarsa ce dan ta yi wasa abu sai ya nuna farin ciki to sai cikinta ya mutu an yi abin kirki ba ka yaba ba dan ka yi abin kirki ba ka yaba ba abokin ka yi ba ka yaba ba shugaban ka yi ba ka yaba ba makwabcin ka yi ba ka yaba ba kai akwai wani hadisi mai ban tsoro wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cewa man la yashkuru nasa la yashkuru Allah duk mutane suke yin abin alheri baya yabawa baya godewa ba ma ya gode Allah kuma wannan bayani daga bakin da baya ƙarya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Allah idan matan su kai mana mun yi ta baki ayaba musu abu su Allah kara miki albarka kawo miki arziki aiki kuna kawainiya ga masalan yara ga kaza ga kaza ni na ce wa miki gama baka shi haƙi gama an kawo Allah ne ya karɓi wannan aiki amin kaga wannan kashe mata jiki zai yi ko kara mata ƙarfi amin wannan kashe mata ya yi ibada Allah yana son amma albini ka yama haka ke ma dan abin da ne gidan ki miki na alke wallahi ki yaba ki gode Allah na son haka haka tsakanin mu da gurbin mu haka tsakanin mu da na baya da mu in mutum na baya da kai ka yaba da alherin da ya maka kar ka zamanto kunkurin kai kullum tsakanin yaya da mata wacce da ka haife su ba su isa ba kawai wannan ba daidai ba ko kuma mahaifanka na ta ɗawainiya da kai wai ai tutun da su suka haife ka ai dole su ko kuma mijinki na ta fama ɗawainiya da ke ya ce dama ba shi ajiye ki ba dole ya yi a'a dole ya yi ai Allah ne ya sa shi ke kuma ki yaba ki gode Allah na sa haka dole ta yi ai Allah ne ya sa ta kai kuma ka yaba ka gode Allah yana son haka saboda haka wannan darussa mu rika nutsuwa da kyau muna dauka Allah ya datar da mu amin ci gaba innal ladina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitabi كارب
wato maluman yahudawa da nasarawa sun dade suna fanna abin ka duba girma irin na ilimi Allah ya dauka ya ba bawansa dan ya amfana da shi dan ya amfana wai kuma sai mutun ya mai ta bangaren ilimin kaman kayan sa ya koyi abin da ya ga daman koyewa in ya ga in ya fade shi wani abun mata'in duniya zai kubuce masa a hangensa da karari to wannan a cikin laifuffuka manya shine maluma su koye sani Allah ya ce inna allaha yaktubuna ma anzalna minal bayyinat lalle wa'annan da suke koye abin da muka saukar minal bayyinat wal huda na daga ayoyi bayyananu والهدى الشريعة كما آية الله يا سوكر ديتا التوراة يا سوكر ديتا إنجيلا نتشوى وان داكا كاما شد الشيدون نسكا تشكا كوي إكراري نزنا أجيبيشي كما أمبينا تشوى أنم محمد صلى الله عليه وسلم إذن يازولي تشكا بدو إنم بيانين دو كوكين الله su yahuda sai suka kokoye suka yi wa dan maganar ayar rajam cikin attaura da injila sai Allah ya nuna wanda duk suka koye abinda muka saukar na daga hujjoji bayyananu da shari'a kamar su kokun annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake suna cikin attaura da injila min ba'di ma bayyanahu lin nas bayan mun bayyana su lin nas dan amfanin mutane ji Allah fil kitabi cikin littafi na attaura na injila na alqur'ani da ika ya anhumullah wayan can Allah yana da antazu yana tsiran salwa Allah kai amin koye ilimi bala'i ne tsawaro dan daga ga dan daga duniya sai Allah ya ce wanda ya koye Allah yana tsare masa wayan anhumullah inun kuwa dukkan masu la'antar mai mugun aiki suna tsine ma zuwa da aka wani aiko na tsine wa mai koyi ilimi mumine na tsine wa mai koyi ilimi kowane abu ma na tsine wa mai koyi ilimi don haka shi ka san wani abu na ilimi to kakka sa ra'ayinka a ci ka faɗe shi yadda Allah ya ce yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani don amfanin duniya gaba ɗaya koye ilimi yana jawo la'anta ta Allah da bayin Allah saboda haka ba karamin abin tsoro bane kaji mutane na ce Allah tsine wa wani daga ga aya ta ce wanda ya koye gaskiya ta ilimi Allah yana la'antarsa sannan masu tsinewa na daga mala'iku da mutane da kowane abu za su dinga ce Allah zai tsine wa wani to ina zai shiga matsala ta same shi Allah tsare mu amin ci gaba